Banda kin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah inda dai da rabo ni Faruku Fatima ke zan dauka mana so ka bata min lokaci ka gane ko ya hakuri wallahi ba ni da lafiya kun yanzu na sha magani amma an ji wa insha Allah in ciki na da lafa sai mun yi gobe sai kai kiya ne samu ku cikin kai na ciwo in baka kaya ka kalli tsaba ido raka sai mun ka sha magani cikin kai na ciwo to wallahi lazu idan jinya mutuwa kake sai ka wanke maka yana da aka dauko ka aiki ba a ce mun dan baka da lafiya kan baka kaya ka wanke mana ba ka gane ko idan jinya mutuwa kake sai ka wanke mun kayana ka ji ko baka ji ba a to gaskiya ba zan iya ba in da wannan ke da shama da muna biyan cikin nan amma in na kwanta in dai jiki na ya saukan Allah da zan yanka ni amma yanzu ba zan iya ba baza ka iya ba kake fada mun ka san da wa kake magana kuwa ni kake fada baza ka iya ba uban mu ya dauko ka ya kaka ne saboda ka zo kana huta a cikin gidanmu ko kuma ka mana aiki a kawo ka ka ce ba za ka iya wanki ba okay ka san matakin da zan dauka amma wallahi ba ki da imani ina fadin ku tun daze ina fada miki ba shi da lafiya bawan Allah nan amma saboda rashin imani kin ki ki bar sa ya huta wannan wani irin rashin imani ne ke me ya hana ki wankewa ni kike kallon kace mun bani da imani a gaban wannan kaskasaccen mai gadin saki ce ni ko kuma ina wasa da ke ne okay na ga yanzu kin taro mu tsayi reni ya shiga tsakanin mu da ke ko na san me zan yi bari dali ya dawo zaki sani bani da kin ku kun sani soyayya ka take halgun Allah inda rai da rawo ni Faruku Fatima ke zan dauka inde wannan ne ka baka da matsala sai ka kana malam ni ban da wani matsala tsaurin alaji idan na fusata ana samun matsala wai kai saboda ban taba ganin ka cikin gidan nan eh Allah ya taimake ki ni ne sabon mai gadin da abban ku da ka cikin gidan Amma ka bayani akan dokokin gidan? A'a ba wanda ya faɗa mun. Me alaƙar ka da 'yata Fatima?
Bukan darah kai. Dua ni mesti nak kuat tinggi nampak buat depan sini ba. A family crisis is a situation that marks a turning point in a family. When things cease to go on unusual in the family as a result, some certain situation are chance going on to the family. Kin san mutumin ne inda na kwalkwara mai wonin kuwa? Ai ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba. Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas. Na tara ku ne saboda wannan mutumin. Bani da haki. In a way of managing the crisis, family should plan and prepare for the properly before each new arrival of the chaos. Involving in something aspect shall be a danger. Bani da haki. To ba inde babu wanda ya shiga. Sarka ta ne ma da rasa tabbas sai ka dauka. Sarka kuma ji. To wa shiga dauka. Tashi ka bar gidan nan. Ya hukumi. Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan na bubbe ku ta kutu. Bani da haki. Executive producer Lawal Ahmed, producer Abdullahi Tarori, and directed by Malan Aminu Asarab, and assistant director by Usaini Lambadaya. Bani da haki. And watch the movie. The saga is about to begin. Hey. Sai ku subscribe din ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna Kano Talk TV anan ne kadai wannan shirin zai rika zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 9 na dare. Me kaka? Ala malam. Na ci ne ya kawo ka. Mun dai ka ni wallahi san tun da mun wani abin ya faru kuma jiya abin sai da mun naki. Kai yanzu dan Allah in banda rashin kunya ka dube ni ina zauna ka kalli kanwata saboda ka raina ni. Ni ina da kiwo ce irin kanwaki, ni zan yi da kanwaki. Awa bibi. Ni ko gari tsaran? A'a, ni irin tsari. Ni kin san fa ina san ki. Ai ba ma kon wanki ba ko wata shashasha ba ta isa mun kula da wannan tun a kon. Ina jin ka sai kuma haka yi. Ni yanzu ki san me ka wani magurin ki. Ina ina cikin damuwa ne. Lai na ilo a kan ni. Ya ji ki ya ba ku kudi na kashe ku ina. Ina bukatar wani abu a wurin ki. Ni dai na san banza ba ta karbi mu kasuwa. Da walakin. Ashe malaka ka. Abi kuma ni dake ai babu wannan. Wanda dika ai ya daga ya fita. Mun ne na ta mu ka ta shi ko. Mun malo la yi kai. Yanzu shi ke no. Je ka zo shi na maka. Na mu jira dai ciwon kai ne. Fatima ki fita daga ido na na rufe. Fatima ki fita daga ido na na rufe. Shine jiya na saka mai gadi aiki amma kika kama kika dakatar da shi. Ina yi miki magana kika kada kanki kika yi tafiyar ki saboda na riga na zama tsaran ki. Ai ku ne gaba dai ba ku da imani. Wallahi ba ku da imani. Ya za a yi duk aikin da kuka ga dama kawai sai ku je ku dinga bashi. Ina ruwanki. Wannan ai rashin imani ne. Ina ruwanki. Ina ruwanki. Ba dan yayi aikin aka kawo shi ba. Idan ba zai iya ba me yasa yazo a makaskanci? Ina ruwanki da shi. Shine da rashin mutunci ina miki magana kika juya kika tafiya ki saboda yanzu kina ganin kin riga kin kawo kai dai ne ko ni ce sama da ke ko kuma ke ce sama da ni saboda ke ce a gaba da ni shine aka baki daman kowane irin abu ki dinga mun a cikin gidan ni ni ta da hali kanki me haka wannan wani cashin cumbun zane kun zo sai ihu kuke wa mutane a cikin gida haba dan Allah an kina kallon fa yarinyan nan fa bai gadi fa na suka aiki amma ta kama ta dakatar da shi kuma ina mata magana tana mun wani zancen banza Oh saboda wancan kaskantaccen mai gadin kuka zo kuna mana yani a cikin gida. Gudan Allah wuce ki. Baki ji ba? Bani da haki, bani da haki, bani da haki. Ya kuma me kike?
tabbata ko wannan kwana zai mamakin dalilin da yasa na tara ku kuma na san cewa abinda ba ku taba gani bane ba a fuskata yau za ku gani na tara ku ne saboda wannan mutumin wannan mai gadin duk shi ya jawo kai me alakarka da yata Fatima an ganka ka kebe da ita ka zauna kuna hira da ita me kake ji mata ka zauna da ita ka hure mata kunne sanin kanka ne ni ba na son talaka na ki jirin talaka ba na son duk wani abu da zai hada alakar talaka da yana ka sani kai kanka ba dan dole ba babu yanda zan dauko kanka ka cikin gidana dan je babu yanda zan yi inda da wanda zan dauko wanda yake ba talaka bane ba in kashi hidimta mu a cikin gida da na dauko shi amma babu yanda zan yi indai haka zan yi ka kunji dauko talaka matsayacin a cikin gida dan haka na dauko ka zo kai mun aikace aikace cikin gida kai mun hidima a cikin gida kai mun gadi ka kula mun gida amma ka zo ka mika kafa cikin gida na har kake kebewa da ita ko kake me kake ga mata to bari kai wallahi tallahi gaji na rantsa maka rantsuwa irin ta musulmi in kuma sake ji ko a ganka ko kuma ni in dora ka kan kwayar idanuwa na a ce na ganka ka zauna da yata Fatima ka kebe da ita ko kuma ka kebe ko ka zauna da ɗaya daga cikin su to ka sani ƙarshen ka yazo a gidan ko baka ji na naji to Alhaji in banda tsiyar talaka kai da kake ta kanka ina kai iya yar masu kuɗi dube ka fa kayan da zaka sa wahala take maka abincin da zaka ci wuyar samu kake in banda tsiyar ku ta ɗan talakawa sai ku kai kanku inda Allah bai kai ku ba dadi ka san me zai bata maka rai da wannan mutum wurana nan dadi na dada gasko wai ina tahon amma me gadin nake bude ni sai an yi magana wannan yarinyar ta dinga cewa mutane wai kaza da kaza ba a ganin mutuncin sa ba a dirza shi ana mishi abin da bai kamata ba kuma wallahi dadi ya raina mu kin ji ko Hajiya ko yanzu a ce ƴaƴa na su dawo daga makaranta su ta maka hon ka ki bude musu kofa me amfani dauko ka da ni dadi duk wannan munafikan yarinyar take jin mana raini a wajen shi idan muka kawo mai gadin nan wanki sai ta ce ba zai yi ba wai ba shi lafiya ne kin ka ga baki ɗaya biyar raina mu wallahi dadi ba shi fa da wani amfani a gidan nan daman an kawo shi ne dadi da yin mai mana aiki to baya yi a kore shi ba shi da wani amfani dadi kawai ka sallame shi a kore shi mu ba ma bukatar sai ya tafi a dadi ina neman alheri dan Allah dan Annabi ka kuma in dai ƴaƴan ka ne insha Allah da yau ba zan ƙara kula kuje da shi ita kuma wancan kukan me take yi me ya faru nashi ne mana dadi nashi ne ka ce za ka kore shi dole ta yi kuka oh gashi ina zaune lafiya ta kalau tsakanina da iyalina ka zo za ka hargitsa min gida wato ka hure mata kunne yanzu saboda kai yata ka sa ta kuka ta tashi ta shiga tana kuka ko abinda bai taba faruwa ba a gidana waɗannan ba mutane bane ba su ba ayana bane ba me yasa ba su kuka ba su ba mutane bane eh wato kai nan ka zo min cikin gida zaka ci min amana ta ni zaka ci wa dadi dadi Allah ya baka lafiya. Sannu. Sannu. Assalamu alaikum.
sanni dadi dadi kina daga hankali ka akan wadannan kasu ya sadda sama ciwon da za can ba ka shi زي فتولي نيرينا باتشي كني بابن دانا اتشكين جنان سنين كان كني شو متن كماني اگرنا متن نواني سكيني من علاقة دين شو متن كماني شي اتا بابو انده ذات جاجوبة تحرق علاقة ديش سي كس اتتشم متن كمو انن ميقادي kuman da na kawo shi gidan nan ne dan ya zauna ya muku aikace aikace kuma a ce wai za ta nuna masa tana da wata alaƙa tsakanin su ko wani abu makamancin haka dadi ai ba tabbatar soyayya suke ka bari dai a yugun cikin tukunna dadi ne ma alƙawari zan sa ido akan su zan yi bincike in tabbatar da dukkan wani hali da take a cikin gidan nan in zuwa sanar da ku bane da kin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah indare darawo ni faru ki aika laya ta shi magana nake so ni da ina jin sai tambaye ki nake so ni kuma ina so ki bani amsar tambaya ta ne to ya Allah ya sana san amsar me jana na baka inda na san babu ma abin da zai hana ki sanin amsar wannan tambayar da zan miki to ina jin ka yaya da gaske ne an ga Fatima ta yi yunkurin shiga dakin mai zabi wai ga zahiri kuma ka dinga tambayan baɗi ha ba yaya ai zahirin kenan ai ba ki ka wani bincike ba haka maganar take mana haka ne abin da sana tambaye saboda na san kin san duk abin da yake faruwa a gidan nan kin ga matsalar da dadi ya shiga akan jin wannan maganar din kuma ba na so na dauki haƙƙin Fatima ba tare da haƙƙin ta ba shi sa nake so ki ga mun gaskiya dan na san ba abin da bai sani garin yin ina ma tambaye su ne min dariya kuma na tabbata da ta san dukkan abin da yake faruwa a gidan mu kuma na san matakin da zan dauka a kan yauwa yaye Huzaifa yau dai na zo in tsaya yau da sanin da kika zo kenan mu tsokan ya ta ni ba wannan ne ya kawo ni ba na zo ne ni shawara a matsayin mu so ina ji wani abin da yake ya kamata mu dina saboda ba daji kwata kwata baya jin dadin abin da yake dama ni ina bata dadi rai ne eh kwana nan da nake yi ya kamata mu dina to in kika mun daina wannan tsamar da muke da shi sai kin daina shiga daki na kina dauke min magani na da kuɗi ni wai dariya ma kike Soyayya ka take har gun Allah indare da labo ni faru ku Fatima ke